Assalamu alaikum jama'a channel, barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyo na wannan satin zan gabatar muku da application mai suna MX Player, wanda wannan application din ya kasance idan har kana da shi a cikin wayarka to zaka iya yin chatin a cikin WhatsApp ɗinka ko a Facebook ko ma ina ne zaka iya zuwa ko game ma kake buga kake kallon bidiyo kamar yadda kuke gani gashi nan a can saman nan. Na shigo kuma cikin WhatsApp ɗina ina so in yi chatin, zan iya yin duk abubuwan da nake so a cikin wayana yadda nake kallon bidiyo a can saman screen ɗina. To domin kai haka nan kana buƙatar application mai suna MX Player a cikin wayarka. Zaka iya downloading shi a Google Play Store, sannan kuma za ku iya searching shi ko ta Opera ku yi downloading wannan application mai suna MX Player. Bayan kun install wannan application na MX Player a cikin wayarku, za ku bude shi. Da zaran kun bude sai ku je ku zaɓi bidiyon da kuke so a cikin wayar sai ku kalla, sai ku bude wannan bidiyon. Zaran ka bude bidiyon na abin da zaka yi mai sauki ne, akwai wasu ɗigo guda uku a saman nan idan ka kalli saman nan sai ka taba su. Kana taba na ɗigon kun kula akwai wani abu mai alamar photo gashi nan ya fito, shi za ku taba. To kuna taba wannan abin za ku ga ya ciro muku wannan bidiyon zuwa fuskan wayanku. Ya kasance hakan zaka iya fita ma ka je ka buga game ko kuma ka je ka yi wani abin da kake so yayin da kake kallon bidiyo. Misali za mu iya zuwa mu bude cikin game din wayan na buga game yayin da ya kasance muna kallon bidiyo gashi can a sama. Wannan feature ya kasance application da dama na kallon bidiyo ana samun su, amma kuma na MX Player gaskiya ya fi. Saboda me? Saboda MX Player ya kasance shine babban player a halin yanzu na cikin wayar Android da ake kallon bidiyo da shi. Kasancewa application din yana da sauri da kuma jin daɗin kallon bidiyo a cikin wayar Android, hakan ya sa ya zamanto shine babban application. Bari ku gani dalilin da yasa na ce muku shine babban application a cikin wayar Android gaba ɗaya. Za ku je Google Play Store a cikin wayarku, ku buɗe wannan Google Play Store inda za ku saukar da wannan application a cikin wayarku kenan. Kana buɗe Google Play Store a saman akwai wajen searching sai ka taba, sai ka rubuta MX Player nan da kuke gani, sai ka rubuta MX Player. Kana rubuta MX Player sai kai searching. Idan ku searching shi ba ya kawo muku a cikin Google Play Store, idan kun kula za ku kalli application ya kasance bai da nauyi, gaba ɗaya nauyinsa bai wuce MB 22 ba. Sa'annan idan kun kula kuma wanda suka yi downloading wannan application din a cikin wayarsu sun fi sama da miliyan 500 a cikin wayarsu da suka yi downloading wannan application din. Hakan na nuna cewa MX Player ya kasance shine application wanda ya kasance ya kamata ake kallon bidiyo da shi a cikin wayar Android, kasancewar ya ciri tuta wajen magoya baya da yawa da kuma wanda suke downloading wannan application a cikin wayarsu. Saboda haka maza ka yi downloading application Android mai suna MX Player a cikin wayarka don ka ji daɗin kallon bidiyo. Idan kuma kana amfani da shi kuma ya kasance ya tsofe, to maza ka je Google Play Store ka sake updating din saboda akwai wasu sababbin abubuwa da suka ɗaura wanda za ka ji daɗin su. To na gode don kawo ƙarshen wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo. Kamar yadda na saba gaya muku a kowane bidiyo da suka wuce na baya cewa kada ku manta ku yi subscribe a channel namu, sannan kuma ku yi like na bidiyo idan ya kasance dama kai yi subscribe a cikin wannan channel din. Idan kuma da wata matsala akwai wajen comment a can ƙasan bidiyon nan da za ku yi comment ku faɗi kuma kowace matsala ne wanda ya kasance kun fuskanta da ya shafi wani application din, insha Allah za muku bayani akai. Na gode, sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.